Yaya rayuwarki ta sauya bayan kin tsinci kanki a masana'antar Kannywood? Gaskiya a lokacin da na tsinci kaina an fara sani na, sai na ɗan fuskanci akwai takura saboda yanda na saba zan shiga gari a sake in yi komai ko yawwa. Ba wanda ya san ki. Yawwa. Amma kina shiga masana'antar sai ya zama duk inda kika wuce za a ce ga wance can an Yawwa, gane. in je kasuwa in yi sayayya duk wannan ba zai yiwu yanzu ba. Kina shiga an gane ki ko duk inda kika je Yawwa. za a ce ga wance nan. Yawwa ba za ka sake ba. Sai Kana ka son ka ɗan je ka dinga sayi takura. kana son ka je ka sayi abu ba zai yiwu ba. Kana komai sai dai kai dai ka zama sai dai ka aika a yau maka. Ba zai yiwu Ba za ka iya fita da kanka ba tunda Wallahi. yanzu fuskar ka ta zama kowa ya sani. To masha Allah. Wani fim ne ya zama na farko wanda kika fara yi a masana'antar Kannywood? Gaskiya fim ɗina na farko shine Salam. Na biyu shine Aci Balbal. Okay. Na uku shine Kwana 90. Shine wanda kowa ya fi sanin ki da matar kafi gwamna. Masha Allah.